On the bit. Wai kina ina wai kina Pop. Kasan me yake faruwa? Ba fa za mu ci kaya ba. Ka san dai ko kai ya ban ba ko tauna ban ba wallahi tallahi safiyan nan na tayi na fito aikin nan kuma kana gani ba labari. Yanzu abin da zai faru na ga wasu gayi suna tuwa daga can a gani yanzu kai zaka cire lissafi zamin ka dan abin dole da lissafi ba lissafi zamin yanzu zaka cire wannan rigar taka ina kudin nan gurin ka kai an san ba na ci bane kudin an sani ba za su ci ba na sani ka kawo mana asan da wannan shine last a san ba na ci bane ba mana ba kai ka ce baka san aiki ba kawo sai da kudi yake neman kudi zaro su wannan wai yanzu ka san me za a yi in ka cire wannan rigar za ka zagaya zan tare ka zan kama ka da abu sun kama su kazan yanzu mutane sun gama ka yi kame ka samu kuɗi su ma za su sai ai confirm ana bayarwa mana to shine abin da zamu yi ai banza kanka na kawo ta fa shine ka gan su suna gatuwa zagayawa za ka yi sanan zan bike nan sai shawo ka sa kuɗin a aljihu riga su ma zuwa kawai shine kawai ka cire ka musa ga na bayar ni bare zagaya harkar nan tamuwa sai da kuɗi ake neman kuɗi billahi lasi in ba ka bai ka cika billahi lasi kai wa dan kasuwa ba mai kasa jari zaka samu you think say they wise mutane sun fara ganewa wallahi yare mumuma Hai, tada kan. Wai kamar yaya mu tada kanmu. A gane ne? Ko ba komai a hannun mu, a gane. Oh, taurin kai za ku mun kenan ko? Hai. Ka fi ku da ku kai. Kai. Yalla bai lafiya? Tada kanka. Yalla bai ni ba komai a jikina yalla bai. Ba komai a jikina. Tada kanka ka ce. Kana hauka ne? Allah bai ake na aka yi. Ka san wani irin criminal case ka aka ta? Ba sha nake bai Allah bai ake na aka yi su. Ake na aka yi su. Ni za ka raina hankali. Ake na aka yi su yalla bai. Ba sha nake ba wannan. Ban yi kala masu cin su ba kallon ni mana kaga. Yau ne kawai in kai fitacce ne ka fita aka ci. Ni dai wallahi ba ni da kudi wallahi. Wannan ma ake na aka yi wallahi tallahi wannan ma. Sun yi last Allah bai dan Allah ka yaƙuri dan Allah ba na bane yalla bai dan Allah ka yaƙuri kai abin ko hau da iskanci da shaye-shayen taurin kai ne kake yi ne mana kana kafin ina ci me kai wannan kada kan kwa kace kada ka taje kanka ba ka taje kai taje kanka Lady ga mun mana. Will you keep quiet? Aka cire ba. Gobe ka ƙara ganin irin wannan. Kai ka gane bari mu. Ka gane ya kamata ka. Ka gane. Waye mana. Ka gane. Ban uwar kudin sai mu raba ribar.